To ku bani kiɗan mazan fama, ga uban tafiya tuwon girma. Sardauna kana da alfarma, ai irin ku arewa ke nema. Magadawa ai suna murna, taimako a gare su ka bayar. Ga matasa ga marayu, baka bar kowa a kunci ba. Mai arzikin da bai bar alkairi gida-gida ba. Malam Ahmad da Mustapha Allah ya kara girma. Mun baka ragamar muka ja baka gaji shishige ba. Malam Ahmad da alkairin Allah akai wa goga. Mai arzikin da bai bar alkairi gida-gida ba. Malam Ahmad da Mustapha Allah ya kara girma. Mun baka ragamar muka ja baka gaji shishige ba. Malam Ahmad da alkairin Allah akai wa goga. Dafa abinka kaji kai can kai ta zamanoni. Rike gwaninka na rike Malam Ahmad da mai gidana. Sardaunan arewa madalla da kai gwanina. Allah shi barka mai gonar mota maza na fama. Fatan mu rabbana Allah ya kara girma. Girma da arziki sai ɗan gadon gida na girma. Garkuwa gare mu dai kai ne hujja ta ma'anoni. Ka sha gaban su ka haure ba su hangi ko hazo ba. Mai arzikin da bai bar alkairi gida-gida ba. Malam Ahmad da Mustapha Allah ya kara girma. Muka ja baka gaji shishige ba. Malam Ahmad da alkairin Allah akai wa goga. Na je gidansa wata rana sai aka kai ni wata gona. A cikin ta babu mai ba dawa balle gero. Babu tushiya a gonar ba a shuka cikin ƙasa ba. Wasu ta ba a gaina babban yaya mai hali na girma. Gona ta duniya sai an shuka sannan a girba. Wannan batu da laujen da ya kunshi naɗi ciki a duba. Mai gaskiya ba zai koye magana da kunkuni ba. Zance nake cikin zance ba ku gane manufa ba. Gonar gidan Sardauna ta sayyara ce. Gonar gidansa gonar motoci ce gagara gasa. Mota ake ta shuka ta tsiro aje a girba. Lallai batun kakan hakun bai saɓi gaskiya ba. Tabbas gidansa kwai gonar mota ba ƙarama ba. Shi yasa yake rabon motoci bai zamo rago ba. Mai arzikin da bai bar alkairi gida-gida ba. Malam Ahmad da Mustapha Allah ya kara girma. Muka ja baka gaji shishige ba. Malam Ahmad da alkairin Allah akai wa goga. A gidansa na ga wata mota mai zubi na kankana ma. Gefe guda wata mai kama da wanda cikin gida ne. Sannan na hangi wata mai kama da mangwaro ta yi girma. Da na lura sai na ga ashe gonar motarsa na shigo ma. Gonar gidan Sardaunan ba gada wa kwai kaloli. Mota kamar za ta yi magana ga kuɗi kalar daloli. Wata jarmiyar sai dai a makota za a shaƙi kamshi. Allah shi kai da motan baharawa bai yi birgima ba. Mai arzikin da bai bar alkairi gida-gida ba. Malam Ahmad da Mustapha Allah ya kara girma. Muka ja baka gaji shishige ba. Malam Ahmad da alkairin Allah akai wa goga. Babban yaya Malam Mustapha yanzu kayi shura. Ka saba da kyauta goje uban gidansu
ya ce in gaishe ka a waka mai hali na girma. Mustapha ka ji alherin Allah ubangidana, mun jinjina wa yayan malam Ahmad gida na rana. Allah shi ba da lada yadda kuke kuna ta suna. Alhaji Mustapha ta kasannu ba ma ki gaisuwa ba. Mai arzikin da bai bar alkhairi gida-gida ba. Malam Ahmad da Mustapha Allah ya ƙara girma. Muka ja baka gaji shishigi ba. Malam Ahmad da alkhairin Allah akai wa goga. Hajiya Aisha ke ce kika saka mutum a farko. Kin ɗaukaka mu matsayi kin sa gashi yayi karko. Kin taimake mu fatan mu alkhairi ya ƙara danko. Jarumar uwa ba ta bar ɗanta ya take marmara ba. Mamar malam Ahmad alkhairi kin ka tako. Kin taimaka wa mai dangi har ɗan gari da bako. Shi arziki ashe baya tsufa kullum sabo. Matar Sanusi dan ba ai maki yau bakin jini.